Wani rahoto da muke samu yanzu daga shafin jaridar BBC Hausa kamar yadda kuke gani, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin gaggawa na a buɗe iyakokin Najeriya da Nijar. A cikin wata sanarwa da shugaban na Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayar ya kuma sanya wa hannu, inda ya umarci da a gaggauta ɗage dukkanin wasu takunkuman da Najeriya ta ƙaƙaba wa ƙasar Nijar, kamar yanke wutar lantarki da kuma riƙe dukiyar Nijar da ma kadarorin Nijar da suke a Najeriya. Wannan rahoto dai ya fito ne daga shafin jaridar BBC Hausa, wanda bayan wallafa wannan labarin tuni al'umma suka fara murna da nuna farin ciki dangane da wannan buɗe bodoji, tare da bayyana ra'ayoyinsu a kai, inda tuni al'umma waɗansu suka rinƙa nuna farin cikinsu a kai, yayin da waɗansu kuma suka rinƙa maganganu irin na son ransu. To a nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan batu. Shin kuna goyon bayan buɗe wannan boda da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi tsakanin ƙasashen biyu? Mu dai fatan mu anan shine Ubangiji Allah ya sanya arziki da zaman lafiya a tsakanin waɗannan ƙasashe biyu. Ubangiji Allah ka ba mu shugabanni na gari, ka zaunar da ƙasashenmu lafiya, ka sanya albarka da haɓakar tattalin arziki. Amin summa amin. Idan wannan shine karanku na farko, muna roƙo da ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma an daɗe da yi mana subscribe, muna roƙo da ku danna mana like, ta yadda za ku rinƙa samun bidiyoyinmu da rahotanni a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.